Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu ta wannan kafa ta mai albarka wato Asif TV karkashin jagorancin Darakta Zaharaddini Dayyabu Falgore. So kamar yadda kuka sani har kullum mukan kawo muku mutane iri da iri, mukan tattauna da su a bangaren baiwa da Allah ya yi musu. So a cikin garin Falgore akwai mawaka waɗanda suna kokari wajen harkar waka amma har yanzu duniya bata san su ba, kuma dama shi sannu ba ta hana zuwa, komai sai a hankali. So a yau ma muna tare da wani mawaƙi wanda za mu ji ta bakinsa, ɗan garin Falgore. Wannan mawaƙi shine Zaharaddini Dayyabu Musa, wanda aka fi sani da ZDF. So Malam Zaharaddini, a matsayinka na mawaƙi, idan na nemi da kaɗan kawo min kaɗan daga cikin irin waƙar da ka taɓa yi, ko da baiti ɗaya ne haka, ina da bukata zai samu hakan ko kuwa ya kake gani? Insha Allah za a yi samu. Ga injiniya oga ya kira lawan na kwarai, ya ahadin kai zan saka a doka aiki na in nai nufi, kai ke raba kyauta kai daɗi ka bawa wanda ka so sanda kai nufi. Malamai koyi haka kai nufi, 'yan kasuwa business haka kai nufi, wasu si aiki haka kai nufi, mu cikin waka nan ka aje mana abincinmu haka kai nufi kwarai. Ina fatan alkhairi ga dukkanin mawaka manya da ƙanana ciki na Hausa da dukkanin kowanne yare. Ina kuma fatan alkhairi ga Asif TV. Allah ya ƙara ɗaukaka.